Salim, ka ci amana ta. Ka rusa mini farin ciki na. Tsakanina da kayya ba zan taɓa yafe maka ba. Allah ya isa. Salim, na tsani ka. Ban son ka, ban ƙaunar ka, ban son mai son ka. Ban son na ƙara ganin ka. Sannan ka sani duk wani ɗa namiji mai suna Salim na tsane shi. Ni Salima, kowane ne shi? Salima, ki yarda da ni ba na kashe shi ba. Ni ta diye min da zan kashe shi. Dakata mana! Mace amana. Ka zalunce ni. Ka sani da ni da kai ba ni ba kai har abada. Ko a aljanna an ka bani. Ɗa namiji mai suna Salim na haƙura da shi ya. Alaikum. Allah ku taimaka min bayan Allah. Wallahi tun safi ban karya ba. Subhanallahi. Bari in diba an gani ina da dan wani abu. Na bari dai sai Allah in ba dan rasa dan ba zan suna bace ba. Nagode. Nagode Allah. Ga subhan Allah. Allah ne ya gaya. Mun je gara. Yaron nan ba dan iska ne. Ni ma haka fa na gani. Baka ji abin da yake yi ba har da wani bubuda wai Allah dai shi biya. Irin yan iskan nan ne na bakin layi. Watakila ma shage har shaye-shaye yana yi. Da ya zo wurin nan har da makare cewa yi har da to sai ya bani. Su kenan kuɗin nan wala na ɗauka na bashi. Wai ashe fa ɗan iska ne wa. Kaga shi can ya dawo. Bari magani me dawo mai. Yanzu ka ɗaya da yamma da iskan ubansa za mu ci. Kun shi ga shi nan ƙarasowa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Nace da Allah da ku ne kuka bani sadaka. Mu ne muka baka sadaka ko ka zo ka raina mana wayo ne? Eh mu ne ko kada kai mana renin wayo. Ba haka bane. A cikin ku Allah waya bani wannan. Ni ne na baka. Da Allah in ba dama, da Allah canza ni ne. Kai ka bari ya canza ma ita. Kai kada fa ka rena mana wayo. Sadaka ba baka. To duniya ban sadaka, in na ce canza mai ita shi a wani abu. An ki canza maka. In fa baka canza mini ita ba, ko lara ba za a baka ba. An ki canza maka din. Ɗan rainin wayo. Kai mu za ka gula ma dan tasha hake. Hey! A'a ba haka bane. Kawai dai canza mini ita yana da wata. Za a ba shi lara. Mun fi ka zama dan tasha fa. Ko ba kuna ba. Wallahi ga suna gura mutum na dan tasha. Kaji abin da ya ce wai. Me yace? Wannan yaron ɗan rainin wayo ne. Wai ya fi mu Za ka gaba ci ɗaya. uwanka yau.